S baba ne. Bari na sabon shafi. Mu gari da gwamna a farfesa. Bari na sabon shafi. Dubbati gwamna dakta. Bari na sabon shafi. Jigalita sun ce na yi waka. Bari na sabon shafi. Ndi Muhammad Maina. Bari na sabon shafi. Ya ce na zo ni na sanar muku. Bari na sabon shafi. Mu buɗe sabon shafi. Bari na sabon shafi. Mun buɗe sabon shafi a Borno. Sabon shafi. Mu manta komai da ya faru Borno. Sabon shafi. Malamai sai ku yi addu'a ga Borno. Sarakuna Allah ne ya ba ku Borno. Muna da masu kuɗi taimako a Borno. Ɗan kasuwa sai ku yi agaji ga Borno. Dukan mu zauna lau al'umma ta Borno. Asbaba ne mai waka gari na Borno. Ku bani amshin gwamna na Borno sabon shafi. Maza mu je dai gwamnan mu farfesa. Dubbati gwamna da ta ɗanka da furin. A Borno mu za mu yi alfahari da sabon shafi. Da fari na sa sarki gwanin iyawa. Mamallakin komai shi yake rabawa. Da ya nufa ka yi mulki ba mai hanawa. Idan ya so ka da rai babu mai kashewa. Ko arziki ma Allah yake rabawa. Ilahu duk yadda kamun ina yabawa. Tsare ni sharrin kanwa ya yo gamawa. Inuwar gigin yarda na nesa ke yabawa. Allah kaman da tsari kai muke rikewa. Allah maza mu je dai gwamnan mu farfesa. Dubbati gwamna da ta ɗanka da furin. A Borno mu za mu yi alfahari da sabon shafi. A tenuwar farko gwamna na muka kai. A shekarar farko ayyukanka ya kai. A shekara ta biyu jaruminmu ne kai. A shekara ta uku duniyar mu ne kai. A shekara ta hudu tenuwar ka ta kai. Gwamna sabon shafi a Borno sai kai. Batu na aiki gwamnan mu shi kake kai. Batu na kore kabilanci gwamna sai kai. Gwamna Profesa dubbutinsa dakta ya kai. Maza mu je dai gwamnan mu farfesa. Dubbati gwamna dakta ɗanka da furin. A Borno mu za mu yi alfahari da sabon shafi. Gwamnan mu ne ɗaya tamkar 100. Aikin da gwamna ya yi ya wuce 100. Ka duba ƙauye ka haɗa cikin gari. To a ɓangaren zaki ne musu gari. Gwamna Profesa namu ɗan gari. Gwamna sabon shafi gari. Gwamna ya ce zai buɗe gari. To mu je mu gwamna ka ibo ayari. MD Muhammad Maina ya guzirin waka. Maza mu je dai gwamnan mu farfesa. Dubbati gwamna da ta ɗanka da furin. A Borno mu za mu yi alfahari da sabon shafi. Ashe maza sun da kuban yi ƙorafiwa. A manta komai da ya faru ba ya baba. Mun buɗe sabon shafin mu baba abba. Mu yo biyayyar gwamnan mu baba abba. Farfesa Umar Zulum na baba. Na dubbati gwamna Umaran mu babba. Na namu Ali Bukar na wasan na baba. Na ce maza tun da ku ban yi ƙorafi ba. Asbaba ne mai waka na bar na baba gwamna. Maza mu je dai gwamnan mu farfesa. Dubbati gwamna da ta ɗanka da furin. A Borno mu za mu yi alfahari da sabon shafi. Ku zo ku al'umma za mu buɗe sabon shafi. Farfesa gwamnan garinmu ya ɗau kofi. Dubbati gwamna dakta ne ku zo mu yi hafi. Mu muke da mazaje cikin ƙasa ga bifi. Ga sai ina ɗan buba kaji bai fowati. Ga Adam baba bai da shi nake daga sauti. Amurwa sa injiniyan mu Musa Lihu. Ga Muhammad Maina MD Jigalta na gwamna. Kai! Mu gaida bakin zare shi ma masoyin gwamna. Maza mu je dai gwamnan mu farfesa.